Albishirin ku Katsinawan duku, Hausawa na cewa tuna baya shine ruku. Yau da gobe sai Allah, farin ciki mai kauda bakin ciki. Gangami da taruwa cikin farin cikin taya murna muke na mai girma gwamnan jihar Katsina PhD Malam Dukka Umar Radda da cikarsa shekara ɗaya tsaf akan karagar mulkin jihar Katsina. Hakika mun ji mun gani kuma mun gamsu da kyakkyawan jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina wajen bubbugo da ɓamɓaro darajar jihar Katsina ta fannoni daban-daban, kama daga kan ɓangaren ilimi, lafiya, sufuri, noma da kiwo tare da fannin tsaro. Hakika PhD Malam Dukka Umar Radda tsaye yake gam wajen ganin ya kawo ma jihar Katsina ci gaba, kasancewar ta jihar sa ta gado. Hakika Katsinawa mun yi babban gamo da katar da jagora na gari, haziki, fasihin gwamna kuma mai kishin jihata. Cikin farin ciki da annashuwa jakadan gatarin Katsina yake miƙo saƙon taya murnarsa ga mai girma gwamnan jihar Katsina ta cikar shekara ɗaya tun a kan karagar mulkin jihar Katsina. Allah ya ƙara daga darajar mai girma PhD Malam Dukka Umar Radda. Allah ya yi riko da hannayensa ya ƙara ɗaukaka jihar Katsina da ƙasa ta Najeriya. Allah ya ƙara tabbatar mana da tsaro mai inganci a cikin jihata ta Katsinan Dukku. Amin summa amin. Wannan saƙon taya murna ne daga sarkin zanar Katsina, jakadan gatarin Katsina kuma garkuwan kurayen Katsina na uku, Honorable Nura Lawai Ƙofar Sauri.